mutanen da suke nan gurin akwai abubuwa daban-daban da ba su sani. Na farko dai mun haɗu a ƙarƙashin umbrella IM Production. IM Production kuma tana harkar fim shekara 24 ke, kuma a shekara 25 din nan ana yin fimafimai da dama, kuma ayyukan da suke gabanmu mafi yawancinsu ba mu ture ba mu kai daga ci ba bare ma mu. Sannan kuma IM Production, members na IM Production daban-daban na san suna cikin ƙungiyar Kannywood da ƙungiyar Mafan da ƙungiyar Arewa. Waɗansu ma daga cikin na san akwai ciyaman na producer, akwai ciyamomi dai a cikinsu. To babban abin da ya sa na yi wannan magana saboda in ja hankalin aikin ke da muhimmanci, ba kuma sa aikin da ke gabanmu. Sannan na san daga cikin ƙa'idojin fom ɗin da za ka cike bayan yardar iyaye, ban sani ba ko na so yankin Sokoto yana da bambanci ne, amma cikin fom ɗin artist ɗin da za ka cike na babban na san akwai kuma ƙa'idar production ɗin karkato dole sai sun samu ka hannu a cikin kafin a cikin fom. Akwai maganar iyaye, akwai maganar production. Na san na Kaduna da na Kano har akwai magana na girs din artist, har akwai magana mai unguwa a ciki. To wani abu shine abin da ke da muhimmanci shine ga masu buƙatar shiga ƙungiyoyi kamar nan akwai malamar tara, ko ya kamata ku samu wani rana ta musamman sai ku kira shi ya zo shi ya muku bayani ga yadda ƙungiyoyin su. Sannan kuma ita shiga ƙungiya mutum a ƙashin kanshi a mustaƙilin kanshi zai fi shiga ƙungiya, ba kamar yadda muke a team na IM Production. Kamar ni memba ne na ƙungiya, har ma ina da kujera a ƙungiyar Mafan, amma na je a mustaƙilin kaina ne, ba na zo a wuri. Shi wannan haɗuwar da muka yi wata haɗuwa ce ta daban, ma'anar haɗuwa ce ta daban, wata haɗuwa ce take da aƙilla na abubuwan da muka ga sun lalace a cikin al'umma. Mai iyakar iyawanmu mu ga mun gyara. Yau abubuwan da suke a cikin al'umma mai iyakar iyawanmu mu ga mun gyara. Kamar ni da nake magana, ina yin series, ina yin film, daɗin kowa, African Magic da sauransu duka suna iya rubin kayan da nake, amma ina yi ne a mustaƙillin kaina. Mu iya gane wannan, ina yi ne a mustaƙillin kaina. Idan mutum zai yi ne a mustaƙillin kanshi, kuma rijista na da amfani. Domin ni akwai fim ɗin da muka yi ba da daɗewa ba, mun yi shi tare da 'yan Kannywood da mu 'yan uwa da muke cikin aikin ba mu wuce mu tara ba. Sai muka ga motocin jami'an tsaro 'yan sanda mobile an yi arrest ɗin gurin wajen moto tara. Daga ƙarshe kes bai yi tsanani sai da national mafia suka zo suka shiga cikin kes ɗin. Haka aka dinga da Kaduna chapter da national, haka aka dinga. Aƙalla mun yi shekara tara, mun yi kwana tara, mun yi kwana tara a gidan yari kafin kes ɗin ya ƙare. Kaga ƙungiyar mafia na tsaya mana, IM Production ta tsaya mana a haka. Abin da ya sa nake wannan magana saboda a iya gane yadda al'amari yake. Malam Murtala a nan yankin Sokoto shi ya kamata ku kira musamman ya zo ya muku bayanin yadda al'amari yake. Shi IM Production an kafa shi Allah ga Fatimala a yau. Akwai fim ɗin da muka yi na fim ɗin Shehu Usman Danfodiyo. Darakta Aisha Bashir shi ne darakta. Mun ɗauki fim ɗin mun kai shi National Sansobat na Abuja, mun kuma kai shi Kano Sansobat, mun je an duba. National Sansobat na Abuja da muka je bayan certificate ɗin fim ɗin da suka bamu, sai da suka bamu certificate ɗin fim shi ne na biyu a Afirka gaba ɗaya, ba a wannan shekarar ba tun da aka fara fim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ita shi ne na biyu a Afirka gaba ɗaya. Suka ce Umar Mukhtar shi ne na ɗaya, wannan shi ne certificate ɗin yana na Afirka.
kwanan nan da ya wuce wata ɗaya ko biyu da ya wuce ba, akwai wani fim da 'yan kudu suka shirya za su wani yawa mun rubuta takardu da sauransu, ni tare da ni muka je da wasu muka je national society da muka yi suka ruwa muka sake biyu ka start in the end abin da suka yi ma'ayan production yanzu sun yi approval da ayan production a cikin waɗanda za su rika tace fim na national society. Yanzu haka akwai fim guda biyu da aka yi ga kudu, ɗaya na bukwaru ɗaya na biyu ina cikin wayan da muka je muka tace fim. Yau to abin da ya sa na kawo wannan yake da mahimmanci ba zumudi ba wato abin da ke da mahimmanci aiki kuma za ka fara yin kura ka yi shi a gida ne. Na tabbatar da yanzu akwai dogon lokaci malam zai ce wani da wancan su fito su yi acting zai sha mamaki ku ne a haka. To abin da ya faru shi ne kun kama hanya amma aiki ke da mahimmanci. Assalamu alaikum. An je da mai ko insha Allah ni ke na kuma cikin kungiya din amma ba tabbatar na jawo gida ya kuma cewa zo ku rijista na da nan ba kuma wannan duk da aka magana da aka kan harkar islamiyya shi wallahi sai da an kai rubutu ina ma cikin gudunan mu kan wannan issue din har wani taso daga Jos a tazar fata yana cewa don mi za a kore ni da sauransu haka ne muka dawo kuma wasu daga cikin artists sun rubutu ne cewa haka kun kuwa abinci kuma bai fata a ce wannan fankanin wannan yayi wannan acting da hankali da komi ya shiga yamin abin da wani a ƙarshen lokacin da ya apologize wani kawo a da ce ƙarshe shi ne sa wasu ce mun yi adalci kila wasu cikin ofis ma san yi haka amma shi na san ya sai ka aka kore ni da ita wasu ce dole sai an dawo da ni sauransu to musu ilin kanka za ka ce ka rijista in ka ce ka'idoji sannan ka dawo production kamar da aka ce sa ma hannu so insha Allah abin da sama muka arja wasu malam shi ne a matakin jiha mun san cewa su muna da bambanci da sauran jihohin Najeriya wurin waye a yi abu muna da bambanci da sauran jihohin Najeriya wurin waye na harkoki shi sa muka jawo su ma mu kusanci da kungiya a matakin jiha su san da mu san da su in za a yi da mu da su amma wannan bai ta shan mu ga abin da hadafin da muke kai muna hadafin mu ko ya sa abin da muke kai insha Allah Allah ya saka. Allahumma salli ala Muhammad wa to mun gode kwarai Allah ya saka insha Allah ku kafin jawabi na gaba ya so za mu kan gabatar da mawa su ci gaba da kuma dan sallama insha Allah